Jama'a barkanku da warhaka, sannunku da arzikin sake kasancewa tare da mu a cikin wannan sabon bidiyo. A yau ma muna tafi muku ne da wani application wacce zai baka daman samun ka saya data mai matuƙar sauƙi a cikinsa, sannan kuma ko da kasuwancin data kake za ka iya amfani da shi, sannan za ka iya ka dinga sayan data a ciki ko da ba kasuwancin ma kake yi ba. Wannan application ɗin ba wani application ba ne illa application mai suna mass data. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi ko kuma in ce muku farashi mai sauƙi na data. Amma kafin nan, idan yau ne farkon shigowanka wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all, mun gode. Hakan ne zai ke sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu a koda yaushe. Mun gode. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, ka tsaya kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka san hanyoyin da za ka bi ka samu ka fara wannan kasuwancin, ko kuma ko da kana wannan kasuwancin ka ga yadda za ka yi ke amfani da wannan application ɗin ba tare da ka samu wani matsala ba. So zan bar maka link a description na wannan bidiyon, link ɗina na a cikin group na WhatsApp. Kai tsaye yanzu zan je ni zuwa ciki domin in taɓa shi. Kai tsaye kana shigowa cikin description za ka samu link ɗin kamar haka. Da zaran ka taɓa shi zai kai ka zuwa cikin browser naka, zai nuna maka wannan shafin kamar haka inda aka rubuta download mass data. So za ka taɓa kan rubutun ne, kai tsaye zai kawo maka wuri kamar haka, za ka ɗan jira shi. So idan ka jira za ka ɗan tsaya ne, za ka ga ya nuna maka downloading ko kuma ya fara yin downloading ne. So yadda za ka yi ka gane ya fara, idan kuma haka ya nuna ma sai ka taɓa inda aka rubuta download anyway. So yadda za ka yi ka duba ya fara yin downloading ɗin, za ka taɓa ɗigo-ɗigo ukun nan ne, ko kuma ja uku, ko kuma arrow, duk yadda ya nuna maka a Chrome ɗinka ko kuma browser ka. Kai tsaye za ka ga inda aka rubuta downloading, kai tsaye za ka ga ya riga ya gama downloading kamar yadda kake gani, ko kuma yana downloading. So idan ka gan shi a haka, ko kuma ka gan shi a yadda yake nan, bari mu yi downloading ɗin shi ku gani. Bari mu ƙara koma cikin shi WhatsApp ɗin mu ƙara taɓa. To kai tsaye kuna gani mun taɓa, za ku ga ya kawo mana downloading ɗin, sai mu taɓa download anyway. Kai tsaye za ka taɓa details, za ka ga gashi nan, ka ga yanzu yana yin downloading. So yanzu za mu jira ya kammala downloading kamar yadda kuke gani. Kai tsaye yanzu kuna gani gashi nan ya je shi 6 MB. Yanzu bari mu jira ya kammala tunda yana sauri. Yanzu haka kuna ga har ya je 10. Kwata-kwata bai da nauyi, MB 15 ne kawai na application, ba wani nauyi ne da shi ba. So yanzu za ka jira kamar yadda kake gani gashi nan ya kammala. Abin da ya rage kaɗan ne, yanzu ya riga ya gama gaba ɗaya. Za ka taɓa kan wannan inda nake nuna ma ɗin kamar yadda kake gani, za ka taɓa kan wurin. Kana taɓawa zai kawo maka wuri kamar haka inda aka rubuta install, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa kai tsaye zai dawo ya yi installing kenan kamar haka a wayanka. To za ka iya taɓa open, ko kuma ka koma waje za ka same shi a waje a wayanka. To kai tsaye yanzu bari mu taɓa open kamar yadda kuke gani. So ba lallai ba ne ya kawo maka yadda ya kawo mini a cikin application ɗin, sabida za ka taɓa cancel ɗin nan. Ok, to kai tsaye za ka ga ya kawo maka shafi na farko kamar haka, inda za ka ga a rubuta register. To kana taɓa wurin register za ka ga ya kawo maka shafi kamar haka, inda za ka ga inda aka rubuta username, za ka saka username ɗinka. So ana buƙatar ka saka suna ne ko inkiyanka. Misali za mu saka Arewa Tech. So za mu iya saka 1 ko 12 misali, sai ka zo ka saka nan sunanka. To a haɗe ake so ka sa suna, ka saka shi username ɗin na saman kenan, sannan sunanka
duk yadda ya zo maka, idan guda 3 ne ko 2 ne sunanka misali za ka iya sawa. Kamar yadda kuke gani sai ka zo ƙasa ka saka sunan babanka. Kamar yadda kake gani again ƙasan shi kuma inda na nuna ma inda ka rubuta phone za ka saka number wayanka ne wadda da shi za ka yi amfani kamar yadda kuke gani. So yanzu mun saka number wayanmu, za mu zo mu nan again sai ka saka email address wato gmail naka ko kuma in ce ma email naka. So bayan ka saka kai tsaye za ka zo ka nan wurin za ka saka nambobi guda 6. Misali za ka saka koda 1 2 3 4, koda baka wahala da kanka ba ka saka mai sauƙi dai yayi, saboda tsaro ne za ka yi sa wanda bara ka manta ba. So sai ka zo ka nan wurin ƙasa transaction pin. To wannan transaction pin ɗin yana da matuƙar amfani saboda da shi ne za ka dinga sai da data a ciki ko kuma ka sai kati. Ko da yaushe idan ka zo saya mutum kati sai ko data sai an tambaye ka saka. So za ka saka star guda 4 misali, ko da 1122. So dole dai ka saka abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. So bayan ka gama wannan cike-ciken sai ka taɓa register nan. So kai tsaye kana gamawa ka taɓa kamar yadda kake gani za ka ga ya nuna maka please wait. So za ka ɗan jira na wani lokaci kaɗan, za ka ga ya nuna maka registrate, proceed to login. To sai ka taɓa proceed kamar yadda kake gani zai kawo maka wannan shafin. So username ɗin da ka saka a can wurin yin register, username ɗin za ka zo ka saka a wannan wuri kamar yadda kuka gani Arewa Tech 12 muka saka, sannan kuma mun saka 112233 shine password ɗin da muka saka kamar yadda kuke gani. So za mu taɓa login. So sorry ba haka ba muka saba 1 2 3 4 5 6. So mun taɓa login kaga ya nuna maka welcome, sai ka taɓa proceed. Kai tsaye za ka ga ya shigar da kai zuwa cikin shi wannan application ɗin. Ko za ka ga yadda cikin yake da tsarinsa yake. So ka tsaya kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka san yadda za ka yi amfani da shi. Kai tsaye idan kana so ka canja mai kala ya koma baƙi ko kuma za ka bar shi a haka. So yanzu bari idan kana so ka canja mai ya koma wani kala, za ka inda na nuna ma da arrow nan za ka taɓa kai. Kana taɓa za ka ga ya koma baƙi kamar haka. So za ka ga cikin shi ya canju. Idan ka ƙara taɓawa kuma za ka ga ya dawo fari. So bari mu yi amfani da farin yanzu mu nuna muku hanyoyin da ake amfani da shi. To na ɗaya za mu nuna muku inda ake saka kuɗi a cikin wallet ɗinka. Tunda yanzu ka ga nan wurin shine wallet ɗinka. So ka ga baka da kuɗi a ciki. Idan kana so ka saka kuɗi a ciki dole ana da buƙatar ka taɓa inda aka rubuta phone wallet kamar yadda kake gani. Gashi nan a nan wurin na ƙara zagaye mashi. So wannan wurin za ka zo ka taɓa kai tsaye. Kana taɓawa za ka ga ya buɗe maka wuri kamar haka. Za ka ga manual transfer wato a baka account number ka tura kuɗi. To manual transfer gaskiya yana da matsala, shi ya sa ma yawanci ba a cika sawa ba. Su ma nan ba su saka manual transfer ba. To automatic transfer shine automatic funding shine za ka yi amfani da shi. Wato daga kayi register suke buɗe ma account number naka wadda ko da yaushe idan ka tashi za ka dinga tura kuɗi ta ciki, sannan kuma zai dinga shigowa direct zuwa cikin account ɗinka. To kai tsaye kana taɓa wannan wurin kai tsaye za ka ga ya buɗo maka da wuri kamar haka. Wannan idan ka lura za ka ga a rubuta money point, sunan bankin money point, sannan kuma ga account number, sannan kuma farkon sunanka shine sunan account ɗin da kuma sunan shi wannan website ɗin. Za ka ga money point ne wannan account number. So idan ka ƙara taɓawa za ka ga akwai money point, sannan akwai wema bank, sannan kuma akwai sterling bank. To duk wanda kake da buƙatar amfani da shi sai ka taɓa. Yanzu bari mu taɓa wema bank ku gani. Kun ga account number ya canju, sannan kuma sunan ya riga ya canju ya koma wema bank.
So shi ma za ka iya ɗaukan account number ka turo kuɗi daga ciki. Sai ka zaɓa idan a Wema Bank za ka tura kuɗin ya shigo ciki sai ka saka ka turo. Sannan wannan ma ga Sterling Bank idan ka taɓa kan shi ma za ka ga account number da aka bayar na Sterling Bank za ka gan shi ga shi nan kamar haka. Nan ga sunan. Kai ma za ka ga spelling farkon sunan da ka rubuta wannan mu rubuta Arewa. To Are an cire wa tek ɗin. To an cire shi. Iya ɗan farkon ake da buƙata kawai shine sunan. Idan ka je ka tura za ka ga mass data Are shi kenan za ka gani. To idan dai ya fito ma da sunan kai tsaye sai ka turo kuɗin za ka ga bare wuce minti 2 ba zuwa 3. Wani lokacin ma bare wuce minti 1 ba za ka ga kuɗin ya shigo cikin account ɗinka. So wannan ne hanyar da za ka bi ka tura kuɗi. Ko da yaushe idan ka ɗau account number za ka dinga tura kuɗinka a ciki ne ba wai ko da yaushe da account number da za a baka ba. Account number ka ne an ƙirƙira ma shi daga ka buɗe account na wannan application ɗin. Kai tsaye za mu dawo idan ka taɓa nan jaja ukun nan kai tsaye muka ƙara taɓa dashboard za mu dawo zuwa farko kamar yadda kuke gani. Yanzu idan ka jawo zuwa ƙasa yadda za ka sayi data kenan za ka ga ganan inda aka rubuta select na farko kenan sai ka taɓa shi. Za ka ga wasu zaɓuka guda 3 ya buɗo maka. Na farko SME, na biyu gifting, na uku cooperate. So za mu fara daga sama. So za mu yi amfani za mu nuna muku yadda tsarin cooperate yake. So cooperate idan ka shigo shi kai tsaye ka taɓa shi za ka zo ka taɓa select network. So shi cooperate yana da service guda 2 ne a kansa, MTN da Airtel. Kai tsaye idan MTN kake so ka saya data, idan Airtel kake so ka saya sai ka taɓa kan wannan odin. To kai tsaye bari mu zaɓi MTN mu ga ya farashin sa yake. Yanzu idan muna so mu ga farashin sa sai mu taɓa inda aka rubuta plan inda na zagaye ma dinnan select. Kana taɓawa za ka gani gashi nan za ka ga yadda tsarinsa yake 500 MB da sauransu kowanne da tsarinsa. So za ka ga kowanne da tsarinsa kuma da farashinsa ga sunan kuna gani. So shi wannan shine mai tsada a cikin datan MTN. So za ka ga gashi nan idan ka zaɓi na nawa kake so ka saya za ka saka number wayanka a nan wurin inda aka rubuta phone number. So duk da shi wannan ba shi za mu saya ba sannan kuma ba shi ne wanda ya kamata kai ma idan ka tashi saya ka saya ba. So za ka taɓa nan wurin inda na nuna ma da arrow nan kana gani sai ka yi ticking ɗinsa kai tsaye za ka taɓa purchase. So kai tsaye za ka ga ya kawo ma wuri kamar haka an rubuta pin. Wannan wurin za ka saka wannan pin ɗin da na gaya ma ke ka saka. Za ka ga proceed a nan saboda ba mu da kuɗi a ciki shi yasa bai bar mu saya ba. Yanzu bari mu ƙara dawowa mu ƙara ɗaukan wani. Shi damun na gaya mu kashi 3 ne. To yanzu za mu ɗauka gifting. Shi gifting yanzu bari mu yi selecting na network nashi ku gani guda 3 ne. Akwai MTN, akwai Glo, akwai Airtel. Yanzu bari mu ɗauka MTN ɗinsa sannan mu yi selecting na plan ɗinsa za ka ga shi ma yadda tsarin nasa yake. So shi ma yana da sauƙi amma na bai kai wadda za mu nuna muku na nan gaba ba. So za ka gani shi ma ga yadda farashin sa yake. Yanzu bari kai tsaye mu je mu zuwa na 3 na ƙarshe. Shi ne za ka ga SME ne shi ne na ƙarshe sannan kuma ya fi kowanne farashi mai arha a cikinsu. Za ka taɓa select network za ka ga yana da MTN ne yana da 9 mobile. Yanzu idan kana so ka sayi MTN ɗin SME kai tsaye za ka taɓa inda aka rubuta MTN sai ka taɓa kan shi. Kai tsaye za ka zo ka yi selecting na plan sai ka taɓa shi ma. To za ka zaɓa za ka ga ganan
500 MB sannan kuma ganan wanki. Za ka ga 500 MB naira 125 ne, sorry 125 kacal. Sannan kuma wanki shi kuma 230 ne, wanda yanzu 300 ake sayarwa zuwa 350. So za ka ga 2 gig shi kuma 458, 3 gig 673. So za ka ga duka dai farashi ne mai matuƙar sauƙi, wanda ba kowane website ba ne za ka samu, ko kuma in ce ma ba kowane application ba ne za ka samu datansu da arha kamar haka. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku. Kuma wannan idan sayar da data kake ko kuma kana saya ma, zai ma amfani sosai wajen saya da kuma wurin samun arha na saya. Bayan MTM za ka iya zuwa ka shiga ganan 9 mobile. Idan ba MTM kake da shi ba, za ka iya shiga 9 mobile, za ka ganan farashinsu. Duk da ma kowane data na san MTM ya fi shi arha, shi yasa yawanci mutane ma na MTM ne aka fi sayarwa. Yanzu bari mu koma corporate mu ga Zen ɗinsu kamar yadda kuke gani. Ganan Zen za ka ga 1 gig 263, wanda 1 gig na Airtel yanzu 400 ake sai da shi. Za ka ga farashinsa kenan. Yanzu bari mu koma shi gifting, tunda mun ga na corporate. Shi kuma bari mu duba Glo. Misali ga Glo, shi ma kuna gani 1.35, za ka ga 450. Sannan kuma akwai, bari mu ƙara yin selecting na Airtel ku gani shi ma ga farashinsa. Wannan ga 2 gig ga 3 gig, aka ga kowanne da yanayin farashinsa. Wannan hanya ce mai sauƙi kuma wadda zai baka daman ko da yaushe ka dinga sayan data a cikinsa. Yanzu kai tsaye wani zai ce bai san, ko kuma bai san ya zai yi ya saya, ko kuma ya san yadda zai yi saya yanzu tunda na nuna mai, amma yana kokonto akan shigowar datan. Saboda idan sayarwa kake yi, dole za ka samu site wanda zai dinga kana tura data ya shiga wa wanda ya saya nan take, ba tare da an dame ka ko kuma amma wani complain ba. Yanzu kai tsaye bari mu je mu saka kuɗi a cikin shi wannan wallet namu domin mu yi testing kamar yadda kuke gani. To kai tsaye yanzu mun riga mun tura kuɗi kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu koma mu yi refresh na dashboard namu. Kai tsaye yanzu kuɗinmu ya riga ya shigo. Kun ga wurin da yake 00, yanzu mun riga mun tura 1000 a ciki. Kun ga kuɗi har ya riga ya iso ma, bai tsaya wani wannan ba. Sannan kuma gashi na har an turo mana. Yanzu bari mu gwada sayan data na MTM kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu taɓa SME kamar yadda kuke gani ga MTM, sannan za mu zaɓi 500 MB. Bari mu saka wannan number waya kamar yadda kuke gani. To za ku gani gashi ya fito a nan. Za mu taɓa purchase. So kamar yadda kuke gani, ɗazu na ce muku babu kuɗi ne sa bai nuna wannan proceed ɗin ba. Kun ga ya nuno. Yanzu a nan wurin za mu saka pin ɗinmu na transfer wadda muka seta. Kai tsaye yanzu za mu taɓa proceed. Bayan mun saka pin ɗin, ga nan inda aka rubuta proceed, za mu taɓa shi. Kai tsaye kana taɓa shi za ka jira, za ka ga yana yin processing kamar yadda kake gani yana zagayawa. Za ka ga ya nuna maka successful, a riga an tura. So kuna gani kafin in gama magana, wannan data ya riga ya shigo kamar yadda kuke gani. Gashi nan now ya riga ya shigo, kuma 500 MB ya riga ya shigo. Zai expire 23 ga watan 12. Gashi kuma
30 days yake, kaga yau 23 sannan kuma zai expire ranar 23 ga wata kenan, watan 12. So wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar inganci wurin sayan data mai sauƙi. So mun gode da kallon bidiyon namu da kuka yi, sai mu haɗu.